Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh da shigowa tashar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Karancin ilimi yana daga cikin abubuwan da suka janyo matsalolin da muke fuskanta a yanzu. Yayin da kowa yana da ɗaya zuwa biyu na dalilan rashin neman ilimi kamar al'ada, yawan shekaru, surutun bakin mutane da dai sauransu. Kamar yadda aka saba, El Bashir ya tofa albarkacin bakinsa game da jinkiri wurin neman ilimi. Yake cewa, mafi yawa al'ada ce ko tsoron surutun shirme daga bakin mutane ke saka mutum ya rika tunanin cewa abubuwa da yawa ba za su faru ba ko ba zai iya su ba. A lokuta da yawa masu ƙananan shekaru ba wai sun fi masu yawan shekaru ƙwaƙwalwar fahimta ba ne. Yawan nauyin hidimomin da ke kan masu shekaru ke sa ake zaton ƙwaƙwalwar mai ƙaramin shekaru da ba nauyin komai a kan shi wai ta fi ɗauka da ja. George Aisi Boateng ɗan ƙasar Afirka ta Kudu ya fara karatunsa na firamare yana ɗan shekaru 50, har daga ƙarshe ya kai ga samun PhD yana ɗan shekaru 75, ba tare da ya lura da abin da mutane ke faɗi na cewa ai sai dai a bar ma yara ba. Bayan gama firamare da secondary a tsakanin shekaru 50 da 60, wannan mutum ya gama karatunsa na kammala jami'ar digiri na farko yana ɗan shekaru 64. Duk da nauyin da ke kansa amma ya ci gaba har ya samu master's degree yana ɗan shekaru 67. Daga ƙarshe ya samu PhD yana da 75 a jami'ar ƙasar shi mai suna University of Witwatersrand. Duk lokacin da ɗan adam ya yarda da al'adar ba zan iya ba to sai ya rufe wani alkhairi da yawa da Allah ya ajiye a cikinsa. Tunanin cewa ilimi ana yin sa ne kawai don a samu aiki kaɗai shi ma wani matsala ne mai rufe sanin hanyar gano sirrin ilimi da neman sa a cikin wannan lokaci. Kunya ko tsoron surutun mutane sun daɗe suna kashe alkhairai masu yawa a cikin ɗan adam. Yawan shekaru ba su ne hakikatan mutum ba, a lokacin da mutum ya san kansa daga nan shekarunsa suka fara. Sannan ya cikata da bayar da shawararsa. Ya kai ɗan adam, ka nemi ilimin addini da na zamani ba tare da lura da maganar shekaru ko maganar mutane ba. Shekaru wasu lambobi ne kawai kuma ba za su tsaya ba, amma shi kuma ɗan adam wani abu ne mai girma a wurin Allah. Duk lokacin da ya ƙara sanin kanshi a cikin ilimi to lokacin ya zo wannan duniya. Na shi ra'ayin kenan game da jinkiri wurin neman ilimi. Menene naku ra'ayin? Sannan me kuke ganin ya kamata a yi akan hakan domin samun ci gaba a wannan ƙasa tamu da ma duniyan baki ɗaya? Ku bar mana ra'ayoyinku a comment section. Domin samun shirye-shirye ire-iren wannan, ku danna subscribe button, ku yi like, share kuma danna ƙararrawa. Kar ku manta ku ajiye comments kan ra'ayoyi, tambayoyi da kuma shawararku. Hakan na da matuƙar muhimmanci domin ku hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Don haka, haɗin kai domin cimma kyakkyawar manufa wajibi ne.